wallahi duk saurayin da ya kuskura da sunan samartaka ko yarinya da ta kuskura sunan yarinta ta sha azumi ko ya sha azumi bayan mutum ya balaga, in Allah ya sa da sai Allah ya kona shi. Alkawari ne wannan. Kuma shi harkar azumi ba abu ne fa da zaka zo ka ce wai ka tuba kawai baka yi ba, ana bin ka bashi sai ka rama shi. Ma abu bakin ciki yau zaka shiga kasuwanni na musulmi da rana a watan Ramadana, da rana ka ga musulmi ba sa yin azumi. Ku je cikin tashoshi, tashar mota, mutum ya je tashar mota ya je ga yadda ake hada-hadar abinci. Ana samun mata musulmi su rinka zuwa suna dafo abinci da Ramadan, da ranar Allah suna sai da shinkafa da miya da taliya da wake da nama na kaza, saboda tsabar rashin tsoron Allah da